wallahi laji fitsari ka naka a ce a garin ga akwai daɗi wallahi. Ka buɗa ka gani sosai. Baka tashi tsaye ba. Ai ka rage tsayawa ka cikin kamar. Hai. Subhanaka lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ne ka suka cuta ta. Wallahi ni ba za ta yi na fura kan ya bata min rai ba wallahi wai dan ni ya walakin gara suka yi ya bata min rai wallahi